to kamar da kuke kallo wannan gida rarara ne da ke sabuwar gandu karamar hukumar Kumbo tsaki na ku ga yadda da safiyar yau al'ummar mutan sabuwar gandu suke rushe gidan rarara suna babballe abubuwansu kuma suna ɗiba suna tafiya da su to rarara a daidai wannan lokaci ya samu labari amma kuma ya kasance ya ce shikenan kawai dai a kyale su. Wasu sun ce kawai tsoro ya yi ba zai iya rigimar bane ba. Kun gani wannan duk kewayen gidan ne ake haska mu kuke gani. Kun ga yadda ake ɗiba katakwaye, kaga yadda ake babballe katakwayen nasa. Ga wani can ya ɗiba ya tafi da su, kun gan shi nan ya ɗiba ya tafi da su. Kai mutanen mu ba kunya, kaga yadda ake ɗibe kayan rarara kamar sun ajiye. To rarara Allah ya kiyaye.